alkhairi mai kyakkyawan karshe. Wataran a makwantina ina cikin baccina, rayuwata ta kare komai ya zo karshe. Yan uwa da abokaina kowa na kallona, magana in sun yi min amsa ba za su ji ba. Dangi da iyayena dukkaninsu suna sona, yau na tafi na bar su ba wai dan na so ba. Na bar duka matana, mata har da 'ya'yana, kuma ba zan dawo ba har abada shikenan. A lokacin da na bar ta duniya akwai kuɗi da tarin dukiya, kuma na so zan yi shi a lokacin, amma a yanzu na tafi babu ni. Kuma na shuka shi ne zan gani, shariko kairi zai zo ya tada ni. Na yi nadamar abin da na aikata sanda ina raye cikin duniya. A yanzu babu damar yin tuba, shekarun da na hari ban kai ba. Da za na sake samu wata dama, da na gyara kurakurai na. Kar da mu yarda da rudin duniya, da wataran za mu bar ta duniya. Mu gyara hali mai aiki da kyau, dan wataran sai labari. Kuma za mu yi shi dan Allah, mu yi azumi sannan mu yi sallah, mu yi biyayya ga manzon Allah. A sannan wataran za mu rabauta, abinda rabu ya hane mu mu daina. Mu yi riko da gaskiya da amana, ya rabbana ka ba mu aljanna. Albarkacin sa dangatanka, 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 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dangata producer on the beat.